Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah bidiyon mu na za mu muku jawabi ne akan yadda za ku je ku KYC da application na Ruby, ma'ana mining na Ruby da ake yi. Kowa zai iya zuwa ya je ya yi KYC domin an fara kuma a hanzarta, domin yadda suka fitar da bayanai yadda na bidiyo a baya, kimanin mutum 5,000 ne za a yi wannan KYC din a karon farko, amma su kara 1,000 ko 6,000, wanda shi wannan 1,000 reserve ne. Ko da a cikin wannan 5,000 din an samu matsala, to za su cika gurbin shi da wannan ragowar 1,000 kenan. Saboda haka kowa sai a hanzarta domin ya je ya yi KYC nashi. Ku biyo ni. Da fari za ka shiga cikin Ruby application ɗinka da kake mining kamar haka. Idan ka shige shi kamar haka, da ka shige shi, to nan ɓangaren gashi nan, wannan ɓangaren alamar mutum ɗin nan, sai ka click akan shi kamar haka. Da ka click kamar haka zai kawo ka wannan pejin. Da ya kawo ka wannan pejin, gashi inda aka rubuta user verification, wannan kenan, sai ka click akan shi kamar haka. Da ka click akan shi kamar haka zai kawo ka wannan peji na gaba kamar haka. Da ya kawo ka wannan peji, ga zaɓin farko nan inda aka rubuta eKYC, sai ka click akan shi. Da ka click akan shi zai buɗe ma kamar haka. Da ya buɗe ma kamar haka, gashi nan za ku ga wannan bayanai ne na yadda KYC zai kasance. Gashi nan ana so ko ina ya zama ya yi tick blue kenan. In ma bai yi ba, to kai ka yi mishi wannan tick ɗin ƙwaya 3, sai ka click akan wannan continue ɗin. Da ka click akan continue zai kawo ka wannan pejin kamar haka. Da ya kawo ka wannan peji, gashi zai nuna da me kake so ka yi wannan KYC. Kana so ka yi shi ne da national identity card, ma'ana national ID card, ko kuma me passport. To sai ka zaɓi wanda kake so ka yi da shi. Inda national identity card ne, to dama a kai yake, sai ka bar shi, sai ka yana continue. In kuma da passport ne, sai ka mai da shi kan passport ɗin, sai ka click akan wannan continue. Da ka click akan continue zai kawo ka wannan peji na gaba kamar haka. Da ya kawo ka wannan peji kamar haka, zai nuna maka cewa gashi KYC fee za a ɗauki mana A ƙwaya 100, sannan request and appeal za a ɗauki mana A ƙwaya 50. Wannan mana A ɗin kuɗi ne wanda za a ɗauka a biya KYC da shi. Mu nan har yanzu tunda ba mu saba mining ɗin shi ba, shi ba mu sani ba, kyauta za su ba mu shi ko ya dai ba mu sani ba. Sai nan gaba za mu iya sanin abin da suke nufi. Kawai kai dai sai ka click akan wannan OK I got it ɗin. Da ka click akan shi zai kawo ka wannan peji kamar haka. Da ya kawo ka wannan peji, sai a nutsu. Wannan na farkon nan gashi nan document number, wannan kenan. To nan sai ka saka wannan NIN number ka kenan. NIN number ka shine za ka saka a nan. Nan wannan column na biyu za a saka full name exactly according to your ID. Sai ka saka cikakken sunanka daidai da yanda yake kan me ID card ɗinka. Sannan wannan na uku sai ka saka date of birth, sai ka shiga sai ka saka shekarun haihuwarka. Wannan na 4 za ka zaɓa ne gender, ma'ana male ne ko kuma female, ma'ana kai namiji ne ko kuma na mace. In namiji ne male kenan sai ka bar shi a nan, in mace ne female sai ta koma wannan. Sannan ga wannan na 5 nationality, nan kenan sai kai click akan shi, za ka zaɓi ƙasar da kake. Ya danganta kai a Najeriya, Niger, Chadi, America, Saudiya, Libya, gashi nan ya danganta da inda mutum yake. Sai click ya zaɓa. Da ya click ya zaɓa ƙasar da yake, sai ya dawo sai ya danna wannan next ɗin. Da ya danna next ɗin zai kawo shi peji kamar haka. Da ya kawo shi peji kamar haka, gashi bayanai ne na yadda suke so hoton da za ka ɗaura ya kasance. Ba sa son hoto ya yi dusu-dusu, saboda haka tabbata hotonka ya yi clear. Sai ka click akan wannan OK I got it. Inda ka click akan shi zai kawo ka wannan peji kamar haka. Wannan shine inda zai baka dama ka ɗaura hoton naka. Nan gashi nan front of the ID card, nan fuskar hotonka ake so ka ɗaura. Sai kai click akan wannan ɓangaren kyamara ɗin. Da kai click akan wannan kyamara ɗin zai kai ka cikin kyamararka. Zai buƙaci ka ɗauki hoton nan take, fuskar hoton kenan. Nan kuma na biyu sai kai click akan shi ma kyamara, zai buƙaci zai kai ka kyamarar kai tsaye. Sai ana buƙatar ka saka mai bayan ID card ɗinka.
sai kuma ka je na ƙasa. Wannan shine na ƙasa. Shi kuma na ƙasa abin da ake buƙata kafin ka shige shi sai ka samu takarda. Da ka samu takarda sai ka rubuta kamar haka. Nan kun ga gashi an rubuta Ruby, kai ma sai ka rubuta Ruby. Nan ƙasa sai ka rubuta misali kamar yau a 7 ga watan nawa, ma'ana sai ka rubuta 07 sai ka yi wannan stroke ɗin sai ka yi 09/2023, ma'ana shine kwanan watan yau kenan. To haka ake so kowa ya rubuta. In ka rubuta Ruby sai ka rubuta kwanan wata na wannan ranar. In ka rubuta sai kuma ka zo ka riƙe ID card ɗinka a gefen shi. Za ka riƙe shi kamar misali ko da hannun hagu ne, gashi yadda hoton ya nuna. Za ka riƙe shi daga saman wannan takardar sai ka haɗa da wannan ID card ɗin naka sai ka ɗaura shi cikin wannan takardar sai ka riƙe, sai a ɗauke ka hoto. Da an ɗauke ka hoto shikenan sai ka yi upload, sai ka danna wannan completed ɗin. Da ka da wannan completed ɗin zai kawo ka wannan pejin kamar haka. Da ya kawo ka wannan pejin kamar haka zai buƙaci akwai inda zai nuna maka cewa send KYC sai ka danna shi. Da ka danna shi shine zai kawo ka wannan peji. Da ya kawo ka wannan peji gashi zai ce maka this is your KYC queue order. Wannan ta ce mai order layin ka na KYC, ma'ana kai ma ka shiga cikin sahun wanda za a tantance su. Gashi nan sun nuna cewa waiting for approval, gashi nan 0%. Sannan kuma sun nuna cewa the KYC process can take up to 72 hours. Yin wannan KYC kuma ma'ana tabbatar da shi ko kuma rashin tabbatar da shi zai iya ɗaukar har kimanin mai awa 72, ma'ana zai iya ɗaukar wasu 'yan kwanaki kenan kafin a ce an maka approving ko kuma su ce ba su yi approving ba. Wannan shine yadda ake KYC na shi wannan mining mai suna Ruby. Ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, da fatan za ku mana share da like na wannan bidiyo. Na gode, salamu alaikum.